An bayyana cewa hukumar da ke tsara dokokin kwallon kafa ta duniya wato FIFA ta ce za ta fara gwajin shuɗin kati da dakatar da dan wasan da ya laifi na wani lokaci sa'ilin da ake kan wasa. An da bayyana cewa wasu dan wasan zai kwashe minti 10 a wajen fili idan alkalin wasa ya bashi shuɗin katin. Yanzu haka dai ana amfani ne da katina guda biyu, kati mai ruwan dorawa wato yellow card a matsayin katin gargadi da kuma jan kati a matsayin katin kora. Har yanzu babu tabbas kan yaushe ne za a fara gwajin shuɗin katin da kuma gasar da za a fara yin gwajin. Tuni dai gasar Premier League din kasar Ingila ta kawar da batun gwajin katin a wasanninta, yayin da hukumar kwallon kafa ta duniya wato FIFA ta ce bai kamata a fara batun amfani da katin a manyan gasannin duniya ba a yanzu. Hukumar tsara dokokin kwallon kafa ta duniya wato International Football Association Board za ta gudanar da taronta na shekara-shekara cikin watan Maris a kasar Scotland, kuma batun shuɗin katin wanda a turanci ake kira sin bin na cikin abubuwan da za ta tattauna a kai. Dama dai ana amfani da shuɗin kati a wasannin kwallon kafa a mataki na ƙasa da ƙasa, amma ana sa ran kawo shi cikin manyan gasanni domin baiwa 'yan wasan da suka yi mugunta. To a gefe ɗaya kuma an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wato Mikel Arteta ya ce zai ci gaba da nuna farin cikinsa bayan sukar shi da aka yi kan yadda ya murnar zarce ƙa'ida a lokacin da ƙungiyarsa ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a gasar Premier Ingila. An da bayyana cewa wato mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wato Arteta ya arce da gudu a gefen fili lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kafin daga baya kuma ya sara wa magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Arsenal a ƙarshen wasan na ranar Lahadin da ta gabata. Mai shari kan wasanni a tashar talabijin ta Sky Sport wato Gary Neville ya ce akwai rashin tattako a murnar da Arteta ya yi, sai dai mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Arsenal wato Arteta ya ce ni ina son hakan, ya kuma ƙara da cewa hakan na ƙara fito da ƙaunar da mutum ke da ita ga kungiyar da yake horarwa. Shi ma kaftin din kungiyar kwallon kafa ta Arsenal wato Martin Odegaard a lokacin da aka tambaye shi game da tsananin murnar da suka nuna bayan lashe wasan ya ce idan baka yi murna a lokacin da kai nasara ba to yaushe za ka yi kenan. To da wannan kuma bari mu tsallaka ga fagen cinika 'yan wasa, inda aka bayyana cewa to kungiyar Saudi Arabia ta Ittihad za ta sake gwada sahara ɗauko ɗan wasan Masar da kuma kungiyar kwallon kafa ta Liverpool wato Mohamed Salah dan shekara 31 a bazara bayan da ta kasa karɓo ɗan wasan a bara a cewar jaridar EFCN. Sai dai ita ma kungiyar kwallon kafa ta Manchester United ta kasar Ingila na sa ido kan ɗan wasan gaba na Bradford da kuma kasar Ingila wato Ivan Toney mai shekara 27, amma farashinsa da aka kayyade na fam miliyan 70 zai kawo mata cikas ga cinikin a cewar jaridar Star. Sai dai a gefe daya an bayyana cewa wato kocin kungiyar kwallon kafa ta Manchester United wato Erik ten Hag ya ce babu wani mataki da aka yanke kan makomar dan wasan baya na Northern Ireland wato Johnny Evans mai shekara 36 da kuma na Faransa wato Rafael Barin mai shekara 30 a cewar jaridar Express. Yayin da shugaban gasar La Liga wato Javier Tebas ya ce yana tabbacin kusan kaso 55 cikin 100 wato akan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid za ta dauko dan wasan Faransa wato Kylian Mbappe mai shekara 25 daga kungiyar tashi ta PSG a wannan bazar a cewar jaridar Miro. Yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Liverpool aka bayyana cewa a shirye take ta kalubalanci Arsenal kan dan wasan tsakiya na Spaniya wato Martin Zubamendi mai shekara 25 daga kungiyar kwallon kafan da yake fafatawa a yanzu wato Real Sociedad a cewar jaridar Football Transfer. Sai dai an bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta Arsenal na sa ido kan dan wasan Atletico Bilbao da kuma kasar Spaniya wato Nico Williams mai shekara 21 a cewar jaridar Miro. Yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Juventus mai fafatawa a gasar Serie A kasar Italiya na nazarin dauko dan wasan Ghana da kuma kungiyar kwallon kafa ta Arsenal wato Thomas Partey mai shekara 30. Yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid na sa ido kan dan wasan baya na kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich da kuma kasar Canada wato Alphonso Davies mai shekara 23, amma kuma tana fuskantar hamayya daga kungiyoyin kwallon kafa na Manchester City da kuma Liverpool. Yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Newcastle na san dauko dan wasan tsakiya na kungiyar kwallon kafa ta Everton da kuma kasar Belgium wato Amado Onana mai shekara 22. Sai dai a gefe daya shi kuwa dan wasan gaba na Poland wato Robert Lewandowski mai shekara 35 na son ci gaba da takale da kungiyar kwallon kafa da yake fafatawa a yanzu wato Barcelona har zuwa karshen kwantaragin sa wanda zai kare a watan Yuli na shekarar 2026 a cewar jaridar Spanish. Yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Liverpool aka bayyana cewa ba za ta sabunta kwangilar dan wasan Spaniya na tsakiya ba wato Thiago Alcantara mai shekara 32 wanda zai kare a bazaran nan a cewar jaridar Football Insider. Yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta AC Milan ta shiga sahun masu farautar dan wasan baya na Arsenal da kuma kasar Poland wato Jakub Kiwior mai shekara 23 a wannan bazarar a cewar jaridar Evening Standard. Yayin da dan wasan baya na Sweden wato Emil Kraft mai shekara 29 zai tsawaita kwantaragin sa kungiyar kwallon kafan da yake fafatawa wato Newcastle a cewar jaridar Swedish. To da wannan kuma bari mu tsallaka ga wasannin da za a fafata a gobe na gasar Premier kasar Ingila, inda aka bayyana cewa a wannan mako ne za a buga wasa na 24 a gasar ta Premier. Am da bayyana
bayyana cewa wato wasannin za su fi jan hankali sun hada da wasa tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Manchester City da kuma Everton, da kuma wasa tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Tottenham da kuma kungiyar kwallon kafa ta Brighton wanda za a fafata a gobe Asabar, sai kuma wasan da kungiyar kwallon kafa ta Aston Villa da Manchester United za su kece raini a ranar Lahadi. Yayin da a jerin jadawalin wasannin da za a fafata a goben wato 10 ga watan Fabrairu nan da muke ciki, wasa ne za a fafata shi tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Manchester City da kuma kungiyar kwallon kafa ta Everton, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Bournemouth za ta tattaki zuwa gidan kungiyar kwallon kafa ta Fulham, yayin da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool za ta karɓi bakuncin kungiyar kwallon kafa ta Burnley. Sai dai ita ma kungiyar kwallon kafa ta Luton Town za ta barja gumi ne da kungiyar kwallon kafa ta Sheffield United, a yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Brighton za ta yi tattaki ne zuwa gidan kungiyar kwallon kafa ta Tottenham. Ita kuwa kungiyar kwallon kafa Wolves za ta karɓi bakuncin kungiyar kwallon kafa ta Brentford ne, yayin da Nottingham Forest za ta barja gumi da kungiyar kwallon kafa ta Newcastle. A wasannin za a fafata gobe Lahadi kuwa West Ham ce za ta karɓi bakuncin kungiyar kwallon kafa ta Arsenal, yayin da Aston Villa za ta kece raini da kungiyar kwallon kafa ta Manchester United, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Chelsea za ta yi tattaki ne zuwa gidan kungiyar kwallon kafa ta Crystal Palace, wanda kuma duka da wannan ne muka karshe shirin na wannan rana. Kamar da wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukan mu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma don Allah kada ku manta ku yi mana subscribe tare da danna alamar kararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabon shirye-shiryen mu.